zai cire mishi zai cire. Inna lillahi ya kau cire mishi. Wayyo. To wai kai doctor ne ko mugu? Ya cire su. Shikenan. Haka gama. Wannan kaciyar ɗan taure kenan. Ita ce kaciyar ɗan taure. Mai bukata za a madabbobin shi to sai ya neme mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kai, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za ku ga wannan bidiyo da na fara ɗora muku a farko da kuka gani a farko. Alhamdulillah wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kazalika bai kamata a yi wa dabba haka ba. Ƙwara a ce yanka ta aka yi sannan kuma aka cire abubuwan da ya kamata a ce an cire. To alhamdulillahi ina mana fata alkhairi da fatan muna lafiya. Ba na ce ka samu mai rai ba. Kana iya bari sai an yanka sai ka cire marenansa. Wani sirri zan ba ku da shi da izinin Allah. Da marenansa da gabansa za ka cire. Insha Allah wanda idan ka cire su ko ka yanki adadin da za ka buƙace shi ko kuma ka shanya shi duka ya bushe ake so. Shi ma azzakarin nashi sai ka shanya ya bushe a daka. Da akwai wata itaciya da ake ce mata sanya, ka samu sauyar sanya, ka samu sauyar hankufa, ka haɗe su gu ɗaya ka daka. Ka haɗe su gu ɗaya ka daka. Sannan sai ka samu 'ya'yan barkono. Ba gaba ɗaya barkonon ɗaya, biyu, uku fasa shi za ka yi sai ka zazzage 'ya'yan sai ka ƙirga guda 7 sai ka haɗa ya zama sinadari ka daka. Ka yaje shi. Ka dinga ci a abinci ko ka riƙa sa a fura ko a nono ko a shayi ba madara ka riƙa sha. Yana ƙara kaurin mazakuta, yana zazzago da azzakari, yana sa azzakari yayi tsayi yayi kauri, yana sa ka daɗe kana saduwa da iyali ba tare da ka kawo ba. Insha Allah idan ba ka wuce minti 2, minti 3 yayin jima'i insha Allah wannan kana iya ɗaukar kusan awa ɗaya ko awa ɗaya da wani abu ko minti 50 ko minti 40 a hankali dai daɗewarka za ta riƙa ƙaruwa. A hankali daɗewarka za ta riƙa ƙaruwa insha Allah. In dai kai amfani da wannan sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a. Sauyar hankufa, marenan ɗan taure, azzakarin ɗan taure sai ka samu sauyar sanya, sai ka samu 'ya'yan barkono guda 7 sai ka haɗa ka daka. Ka nemi wani ƙarin bayani ko neman haɗaɗɗen sa ya mana.